Lionel Messi zuwa PSG, Kylian Mbappe zuwa Real Madrid. Mai sauraro, idan wannan shine farkon shigowarka wannan tasha tamu mai cike da labaran wasanni, to ka danna mana subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa don ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Duk da cewa Paris Saint-Germain ta fara aikin siyan Lionel Messi, matsayin kulab ɗin game da Kylian Mbappe bai canza ba tukunna, inda PSG ta dage cewa ba za su sayar ba, yayin da suke ƙara matsin lamba ga ɗan wasan don sa hannu kan kwantiragi. Real Madrid na ci gaba da kallon abubuwan daga nesa, kuma a shirye suke idan har za su yi hanzari a wannan bazara. Idan Los Blancos ta fi buƙatar saka hannun jari mai ƙarfi don samun Mbappe a farkon shekara, a shirye suke da shirye, ko da yake ba za su fara wani yunƙuri ba. Los Manguis suna son ganin abin da zai faru da Messi, kuma idan PSG za ta iya haɗa albashinsa cikin hasashen kuɗinsu na kakar 2022 da 2021. Idan Messi ya isa babban birnin Faransa, to da alama wani zai buƙaci barin ƙungiyar ta Paris Saint-Germain, kuma alhali Mbappe ne kawai ya bayyana yana son barin ƙungiyar a wannan bazara. Tsohon gwanin Monaco ya jure matsin lamba daga kulob ɗinsa na sanya hannu kan ƙarin kwantiragi, kuma da alama yana da niyyar sanya farar riga ta Real Madrid a wannan cikin kakar ta 2021 da kuma 2022. Don haka Real Madrid na tsammanin kiran waya daga Nasser Al-Khalifi kafin a rufe kasuwar musayar 'yan wasa, inda kulob ɗin mallakar Qatar ke neman kulla yarjejeniya da zarar an rattaba hannu kan Messi. Idan hakan ta faru, kulob ɗin na Spaniya zai yi yunkurinsa kuma ya yi amfani da kuɗin da suka dawo da shi a wannan bazara, da kuma albashin da aka adana ta hanyar barin Sergio Ramos, wato kaftin ɗin Real Madrid, da Rafael Varane da suka tafi gaba ɗaya. Turka-turka za ta ci gaba da gudana har zuwa ranar ƙarshe. Real Madrid ba ta da niyyar yin siyayya a kasuwa kafin ranar ƙarshe ta kasuwar 'yan ƙwallo a ranar 31 ga Agusta. A halin yanzu suna mai da hankali kan siyarwa, kuma za su koma kamar da Mbappe ne kawai idan sun yi imanin hakan wani yunkuri ne wanda zai kare cikin nasara. Domin hakan ta kasance, komai yana buƙatar fitowa daga PSG. Su ne ke kula da lamuran, kuma dole ne su yanke shawara ko za su ba da ɗan wasan kuɗi ko kuma su ci gaba da matsa masa lamba don sai ya sabunta musu kwantiragi. Shigar Messi zai dagula al'amura ta fuskar kuɗi, ko kuma mu ce daga tsarin dokokin kuɗi, kuma damar kawo sama da euro miliyan 150 ga Mbappe na iya zama abin sha'awa a ranar 31 ga Agusta fiye da yadda yake a yanzu. Masu sauraro, ku ci gaba da bibiyar mu don ci gaba da kawo muku zafafan sababbin labarai game da al'amuran da ya shafi ƙwallon ƙafa. Ku dakace mu.